Malam ya zo sallah ta zo gurin da babu ƙasa a nan ake gaddama ko kawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da shan ruwa jama'a. Wai tsaya in tambaye ku, in banda Sadiya ta raina muku wayo ƙarya inda kika san ta ci wani guri na kaza. Ƙarya kin ci sa'a ma na shige daga ciki, na rantse da Allah da in na dinga miki bidiyo ina jin sai an rufe min account. To kawai ina saurarawa ne saboda in ka wuce wuri ka riga ka wuce. Wai bari in tambaye ku, wai baban Khadijan nan mutuwa yayi ya fatalwa ya dawo. To gashi dai a wannan live din ita da bakinta take cewa da bata samu cikin Nana Khadija ba har baban Khadija ya rasu da bata sanya za ta ji ba. Ku tsaya dai ku. Kai soyayya da baban Khadija a ce in 6 months ya mutu ya bar ni ban samu wannan Khadijan ba. Ina gani haka ce ma zan yi saboda I love that man like kilo day. Shi ne kaɗai ban taɓa mishi rashin mutunci ba, duk abin da zai mun baya mun laifi. Ina ya fi karfi. Ina ai ina ko karan hauka ne yake cizo na. I love them. Kaban bai sake aure ba tun rabon ku? Bawan Allah shekara zan ce yanzu shekara 9. Sai na tuna da Khadija na yau ba ko bani da rai sai Khadija wallahi ta wulakanta irin Ramlat saboda ubanta shi most useless father irin su ne idan Allah ya bada umarni a kashe maza irin su baban Khadija su ne na farko wallahi su ne na rantsi da baka san cin sa baka san shan sa baka bari ya zama boko haram ya zama karuwa ya zama barawo wallahi tallahi wallahi tallahi. Sannan ta zo ta ce ita in dai akan baban Khadija akan abinci ne ba za ta taba zagin shi ba. Saboda sojoji suna kula da matansu, tabbas mu jikokin sojoji ne, iyayenmu a barak aka haife su mun shaida tabbas, amma akwai soja akwai kurtu, ai shi wannan kurti ne. Reset your brain mama. Nace wallahi na yafe maka amma ba ni ba kai har abadin abada sai kin shi very young nace miki 3 years kawai ya bani, very young kuma bai yi aure ba har yanzu rabo mu shekara 10. Na rantsa miki da Allah ba biya na da zan koma da shi ba, da sai mutane mazan ce to ina da irin wannan mijin kuma na bari na zo wai ina kula irin wayannan. Wallahi ya wulakanta ni, shi ku rayuwa ta wulakanta shi. Ai sakayen Allah ya fi na kome, shi yasa mutun ya maka ba karkara ma kawai bashi da Allah. Wallahi abokan ai maza Let me ask you question. Wai baban Khadija nan mutuwa ya koyi da wai ku ba ku da kunne ne taimako ƙarya ta zo ta goge. Ashe shi ma bata bari ba. Ke delu na rantse da billahi alazim wutarki daban ne, innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Ku da kuke cewa gwara ita akan mu, na rantse da Allah a duniyan nan da ki shirka Allah zai gafarta maka duk laifin da ka aikata amma ban da shirka. Da ki shirka a duniya na rantse da Allah gwara a ce kin fi kowa iskanci. Gwara a ce ka fi kowa kai ne shugaban yan iska, amma shan jini haka ta ce muku frank ne. Iri-iri da yake ku ɗan ɗaure makarya gutsin ijilis ne. Aka kawo bidiyon, aka kawo odiyon ta tana cewa a saka fararen kaya a je wurin boka sha jini. Kuka ce wai frank ne. To mu ma duk abin da muka yi frank ne. Kai duk wanda to ga dai voice ɗinta. Gashi tana faɗi tana zagin baban Khadijan, disan baban Khadijan. Ta ce bai bata abinci, ta ce in dai akan shi ne Khadija sai ta yi karuwanci, sai ta yi aika amma duk wanda ya kira dan wani karuwa, mu ba iyayenmu ba su kira ƴaƴan kowa karuwa ba fa Allah ya jarabce su da mu. Alhamdulillah ba ma karuwanci. Duk masu zagin mu suna cewa karuwanci, kun san menene karuwa? Wacce za ta je a kwanta da ita ta bada kuɗi. Wannan ma mu ba mu zage ta ba, dai mu ce Allah ya shirya. Jikinta ne Allah ne ya ba ta, uwarta ma gyara mata ta yi, sai dai mu ce Allah ya shirya. Iyayenmu ma fa ba su yi ba. To ina ga wanda kike zagin mutane kike ce musu karuwai? Ai ba sai kin faɗa ba. Tukunna ma Nana Khadija da izinin Allah wannan yarinya ta zame miki bala'i, ba ke ba ma har ma yar gidan baba Musaki da take kafe live tana tsine mana, ta kwana ta wune da ta shekara 2 tana tsine mana. Tukunna ma bata dai gaya muku ba, amma da ta je Ghana ta ga dan dakan kuka karewa karuwanci, shi yasa kuka ga da ta dawo bakin ta ya mutu, jikin da yayi la'asar kamar an jifa kaza da gishiri. Ta ce in ta fara faɗa no going back. To ya akai kuma shiru yanzu? Har kina kin bari da Allah, ke ba kika ce a duniya aka miki a duniya za ki rama. Ai ba faɗa da malam ba sallam. Mun shaida Babiyana daga gidan asali ta fito, irin mu ne ƴaƴan malam sun ki halin malam, Allah ka shirya mana zuri'a.
wallahi Babiyana tana da yan uwa a Saudiya, na taɓa gamuwa da su, na sha ma gamuwa da su. Akwai waɗanda suke zaune a America, duk bayan makonni ko watanni sai sun shigo Saudiya. Ai man kana ana balai sabuwa. Duk wanda ya ce shi ne to ba shi bane, sai fraudin. Zan sa a kama ka, zan sa a daure ka. Ai da kin cika ke wata shegiya ce tun a Saudiya, tun da kina takama kina zuwa ki saka a kama ni, ko kuma shi uban gidan naki da yake cewa ki min abu, ta shi kika shigan mafaɗa. Shi uban gidan naki da kika shigan mafaɗa, ai da shi kin ga gidansu nan kusa muke, da nan da gidansu bai fi minti a kafa bai fi minti 20 ba za ki ji. Idan ya isa a Saudiya shi wani ne ya sa a kama ni mana, ba ma ke ba. Ai in gaya miki duk mai fraudin wallahi ba shi bane. Ke din banza, ke din wofi, sai ka ce mai kudin duk duniya kamar yar gidan Tinubu, yaya sheyi Tinubu. Ai tun a Saudiya zaki sa a dawo da ni Najeriya, da kin isa a da ni Najeriya ki hukunta ni. Yanda kike ganin kina da evidence, ni ma ina da shi. Ni ma na san kan tsiya, na san kan sharrin karuwai duka. Ban yi karuwanci ba, amma na zauna da ire-iren ku. Na san kallo, saboda ni ma din da kike gani na jikokin sojoji ne, iyayenmu a barak suka aka haife su suka taso. Yawa wanda kike raina mawayau dai kina raina mawayau. Wallahi ko kura ta rame in gaya miki, wallahi karnuka sun wuce su yi mata wawa su. Bar gani na a haka, kin gane? Bar gani na a haka, ba zuwa kanan ba, filin aja kan da kike gani na banza Allah ya kai mu.